Kai malam da ne na baka san da doka bane. Doka? Eh, Dami. baka san da cewa daga bakin ƙarfe 8:30 zuwa 9 ba a amfani da mashin ba har zuwa ƙarfe 6 na safe. To doka. Mu talakawa kuma a jihar da mu sai ana muna doka. Kare 8 da inda kake. Na ce ka faka mashin ɗin sauka. Wallahi don kana doka na. Ai da ban faka mashin. To faka sauka ma gaba ɗaya sauka. Kai kuli kana jin magana da aka yi baka cewa ko ni. Ranka ya daɗe. Kai ku sauka. Duk Ba ku ƙauye ce ba ku muke. san doka bane. Duk ƙauye muke. Na ce ku koma gefe. A koma gefe. Ban sa ka ba. Aiki na nan kyori. Koma gefe. Ranka ya daɗe. A yi muna hankuri. Ka san mu ɗan ƙauye. Ya za a yi? Da me? Me za ka yi? Ka san ku 'yan sanda. Na ce me za ka bani? Ka san wato ku 'yan sanda. Mu ba mu amsa cin hanci. Mu 'yan sanda ne na kirki waɗanda ke aiki tsakani da Allah. Dai amuna hako. A gangana. Tsakani da Allah mu ba mu cin hanci. In ma wani abu ne kada ka ƙara. Doka ta hana kuma an hana mu kuma dole mu bi mu. Yanzu kana nuhin duk wani ɗan sanda da aka ƙasar gaba cin hanci. Ya bari. Irin 'yan kuɗin nan da aka ɗan miƙawa ga. Kai rike babban ogadi PO kenan ko? PO ya hana mu an cin hanci. Ya hana duk wani cin hanci da cuwa-cuwa da aka yi cikin danko su gudu ga Mai zai. gidan alagon ya hana mu cin hanci. Shi ma yana da sa hannu ga hana da an san cin hanci. Kwarai kuwa. Allah Ubangiji ya wa Allah ya yi masa. Kun sani Ina jin ka. abin da dai zai sa in raga mu. Saboda addu'a ga da kun kai masu gidajen mu. Sun hana mu ci hanci kuma ba za mu taɓa cin hanci ba. In kuka ƙara wallahi in na kwamu she ka sai ka gane ba ka ba. Ka san inda ka kai ka? Ina. Kotu. Kotu. Ranka ya daɗe. Kotu ha. Inda na ga an kai wani ɗan ƙauye mu. Kwarai kuwa. Wanda an kai Ya da zo. hukuncin wanda an ku gida ya Cewa wai ayo. Ba can zan kai ku ba. Ba can zan kai ku ba. Daga yau dai kun san da ana dokar garo. mun san Mun da sani. mu sani da ka doka da yau. Da yau ko magina na ce zai yi to da dare ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Na ji da Allah bai da yi. Wallahi ka cece mu da wani ta yi muna ruwa.